Masu sauraro barkanmu da warhaka. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin mai taken darussan rayuwa kashi na 7. Darussan rayuwa dai in ba ku manta ba shiri ne da yake kawo muku gajerun labarai masu ɗauke da darussa waɗanda za su iya amfanan mu a cikin harkokin rayuwarmu na yau da kullum. Kuma kamar yadda aka saba, ni Jamilu Abdulrahman Mr. Writer ni ke gabatar da wannan shiri a ƙarƙashin kamfanin Raees Studios. Kuma a yau ma muna ɗauke da wani sabon labari mai taken Munanan Kalamai. Wannan labari ya faru ne a zahiri, sai dai mun dan cancanta wasu abubuwa saboda ba wa sirri muhimmanci. Mai bada labarin ya fara da cewa wata rana lokacin ina dan yaro, ban fi shekaru 10 ba a duniya. Mama na ta dawo aiki a gajiye kuma tana fama da zazzabi a wannan rana. Bugu da ƙari kuma an yi ruwa a wannan yinin. Amma haka nan mama na ta fara aikin girka mana abinci ko zama bata yi ba balle ma ta huta. A garin yin girkin nan mama na sai da ta samu raunuka guda 3 sakamakon konewa da abincin yayi. Sai dai duk wannan bai dame ta ba. Babban abin da take tunani shine bacin ran mahaifina, domin kuwa baya son konannen abinci. Da babana ya dawo sai mama na ta kai masa abincinsa. Jikinta duk yayi sanyi, ta ma rasa me za ta ce ko haƙuri ta kasa bashi. Ni kuma a wannan lokaci ina laba a bayan kofa ina jira in ji irin faɗan da za a zazzaga wa mamana. Amma bisa mamaki sai na ji bai yi faɗan ba. Hasali ma sai da ya cinye abincin nan tas, ya je ya wanke kwanukan kuma ya yaba wa mamana bisa irin ƙoƙarin da take yi. Daga ni har mahaifiyata kakku so ku ji irin daɗin da muka ji a wannan lokaci. Yayin da na je yi masa sai da safe, sai zuciyarta ta kasa haƙuri har sai da na tambaye shi dalilin da ya sa yau ya ci ƙonannen abinci, alhalin kuwa na san baya son ƙonannen abinci. Ko da ya ji wannan tambaya tawa, sai ya dafa kafaɗata, sannan ya kalle ni da kyau ya ce, ya kai ɗana, ka sani cewa ba lallai ne don na ci ƙonannen abinci ya min illa a jikina ba. Kuma na lura da cewa mahaifiyarka a gajiye take, hasali ma da alama ba ta da lafiya, amma hakan bai sa ta gaza yi min abin da zan ci ba. Ka sani cewa da na furta mata munanan kalamai a wancan lokacin, hakan zai bata mata rai, sannan zai dagula mata tunaninta, kuma har abada ba za ta taɓa mantawa da wannan abu da na yi mata ba. Duba da irin ƙoƙarin da take yi wurin ganin ta faranta min rai a kowane hali, hakan ya sa ne yake shawaran gara in ci ƙonannen abincin nan, ko da ma a ce zai yi min wata illa, da in faɗa mata munanan kalaman da za su ƙona mata rai, su jawo gaba da ƙiyayya a tsakaninmu. Mai bada labarin ya ce, tun daga wannan rana na koyi furta kalamai masu daɗi a maimakon munana, musamman ga waɗanda suka yi min kuskure ko kuma suka ƙuntata min. Domin kuwa ba lallai ne ya zama sun yi min wannan abu ne da nufi ba. Darasin labari: mu guji kushe ƙoƙarin mutanen da ke kyautata mana. Don sun yi ba daidai ba, hakan baya nufin da gangan suka yi, amma in muka faɗa musu mugun kalami, to tabbas mu kan mun yi ba daidai ba. Ya kai dan uwana, kafin ka kushe abincin da matarka ta yi maka, ko kuma ka nuna gazawarta a fili, ya kamata ka duba irin wahalar da ta yi kafin ta girka maka wannan abinci. Ka ɗauka cewa kai ne ka je ka shawo wahala ka kawo abincin gida, aka kushe aka nuna cewa ba daidai ba. Ya za ka ji? To yadda kake ji din nan, ita ma haka take ji. Amma da duka za a koma a yi wa juna uzuri, in ma gyaran ne abu ta hanyar lalama da kuma nuna kuskure ta hanyar da ya dace, ina ga da duk za a samu maslaha akan irin waɗannan matsaloli. Ya ku ƴan uwa, mu so junanmu domin junanmu. Kyakkyawan tunani shi ke haifar da kyakkyawar rayuwa. Allah ya azurta mu da kyakkyawar fahimta. Amin. Na barko lafiya. Ku danna like a channel ɗin Raees Studios, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu. Mun gode sosai.